Matsayinka na ɗan uwana uwa ɗaya uba ɗaya. Ban ji daɗi ba yanda kuka riƙa takun saƙa da adamin ɗin na farko wanda ya bar aiki. Yaya, mutumin nan ba shi da kirki ko kaɗan. Idan ka kula, duk ma'aikatan da ke cikin kamfanin nan ba sa jituwa da shi, ba jin daɗin aiki suke yi da shi ba. Ko ma menene ma, yanzu dai ta faru ta ƙare an wa mai dame ɗaya sata. Na ɗauko muku sabon admin. Kuma mutumin kirki idan ni ji wani abu ya taso daga ku ne ba daga gare shi ba ne. Amma yaya, ya za ka yi min haka? Ofishin da shi nake kwana, da shi nake tashi, ina mafarkin cewa ni za a danƙa wa wannan ofis, amma aka je ɗauko bare fa a ce duk kamfanin nan akwai ofis mai girman naka? Wai ni ce akwai ofis mai darajar naka? A mukami dai kam babu, amma ina ji ina gani sai wani ya zo dinga gudanar da waɗansu abubuwa a cikin wannan kamfanin da har ni sai an kuntata mawa. Kaga abin ba sai man daɗi ba. Ba kuntata maka tsare-tsaren ake ba, ƙa'ida aikin ne haka. Kuma bari in faɗa maka, dangantaka ko alfarma ana iya baiwa kowane mutum ofishin manaja, amma ban da admin. Don admin sai an yi karatun lissafi, sai an yi karatun ofis ɗin. A gaskiya yaya, ni in kai min haka buri na bai cika ba. Abin da ni kawai dama nake so ya zamanto ni ne nake da ƙarfin faɗa a ji, ni ne zan naɗa, ni zan sauke, ni zan sa a yi, ni zan hana. Wannan shi ne. Toro, ba duka mutum ke samun abin da yake so a rayuwarsa ba, amma ya kamata mutum ya gode wa Allah da abin da Allah ya bashi. Mahadi gogaggen ma'aikaci ne kuma mai amana. Ya yi aiki da wani kamfani a Legas har sai da ya kai matsayin ritaya. Kada ka so ka ga wahalar da na sha akan ya zo ya aiki da mu. Da ƙyar ya amince mai kwantiragi na shekara 2 ya zo ya taimaka mu. Ba dole ya ja mutane a ƙasa ba, tunda an nuna masa kamar duk duniyar nan babu wani mai ilimi in ba shi ba. Toro, wajibi ne ka ja shi a jiki, ku yi aiki tare da shi, ba don komai ba don ka ƙaru da iliminsa na aiki wata ran kai ne akan wannan kujerar. To bari in faɗa maka, a hakan ma sai kana da rabo za ka samu wannan, amma idan ka sa wani abu a zuciyarka sai ga rabon naka bai samu ba. Bari in faɗa maka, babu wani mahalukin da ya isa ya samu abin da ba rabonsa ba. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.